Assalamu alaikum. Ga yadda ake rijista da wannan. Da farko za ku sa number wayanku a saman nan. Idan kuka sa number wayanku, inda aka rubuta OTP din nan sai ku taba gurin kawai. In kun taba za su tura muku message zuwa cikin wayanku. Yawwa to, kamar yadda kuka ji shigowar message din nan to sai ku sa abin da suka tura muku. Sai ku zo ku zaɓi password ku sa. Guda 6 sai ku sake sawa shikenan kawai sai ku taɓa register. Okay. Yawa bayan kun kammala register zai shigo da ku nan gurin. To kawai sai ku taɓa nan kawai. Bayan ya shigo da ku nan to ga kyautan 500 ɗinku a saman nan. To kyautan 500 ɗin naku nan ga yadda za ku yi aikin da ita. Nan inda aka rubuta 0.5% ɗin nan sai ku taɓa gurin kawai. Zai shigo da ku nan. Idan ya shigo da ku nan to ga yadda ake order sai ku taɓa nan inda aka rubuta order grabbing ɗin nan. Kuka taɓa zai muku haka. Kamar yadda kuke gani ɗin nan haka. Bayan ya yi haka ga nan inda aka rubuta wannan sai ku taɓa na ƙasan nan. Kar ku yi cancel sai ku taɓa na ƙasa. To kun gani yanzu kun yi so ɗaya. To so 20 za ku yi. Network ne ma yake rike shi yasa baya hawa da wuri. Amma kuna da network mai kyau zai yi babu matsala. Yawa to kun gani sai ku ci gaba da yi kawai. Yawa sai ku yi processing din shi. Sai ku yes. Kun gani yana irgawa, kun gani kowane guda ɗaya kun gani yana ba ku kuɗi. Kowane guda ɗaya yana ba ku percentage. Haka za ku yi har so 20. Idan kun yi so 20 shine kun gama to sai ku ɗauki link ɗinku. Sai ku ɗauki link. Bari zan nuna muku yadda za ku ɗauki link naku. Idan kun yi har so 20 ɗin nan, in kun ya cika so 20 zai nuna muku cewa so 20 ake yi. Saboda lokaci bari in dawo bayan nuna muku yadda za ku ɗauki link naku. Ga nan inda aka rubuta team a ƙasan nan, inda aka rubuta team sai ku shiga gurin. Idan kun shigo gurin sai ku yi ƙasa nan. In kuka yi ƙasa ga inda nan za ku taɓa nan inda aka rubuta coffee ɗin nan na ƙasan nan. Sai ku taɓa coffee kawai. In kuka yi coffee kun gani ya yi coffee. To sai ku je cikin WhatsApp naku ko kuma inda za ku je ku yi sharing. Sai ku je ku yi posting. Misali kamar cikin WhatsApp haka. Sai ku zo ku yi posting a nan. Kun gani? Sai ku yi ta tura wa mutane link ɗin ku haka su ma suna yin register to haka za ku yi tun mutum ɗaya za ku dinga samun naira 100 kowane mutum ɗaya. In kun samu mutum 10 za su ba ku 1000. In kun samu mutum 100 za su ba ku 10,000. Haka za ku yi ta yi za ku yi ta samun kuɗi kuma tabbas suna bayarwa.